ce ta zama silarta. Yarinyar kirki bara na fara baku su karta. Har na tuno wata rana ranar da ni na fara ganin ta. Fara kyakkyawa gashin jikinta ma dogaye, tana da kawaici kun ji diyar buzaye. Ga ladabi ga da'a ta yokin hali na iyaye, ga ilimin addini ta zamani ko kanta a waye. Cikin 'yan mata ta yi daban-daban da kalar su, idan ta yi wanka kyawunta ma yana burge su. Da zarar ta zo tafiyar ta tana rikita su, domin yi saura tsigar jiki nake ta ɗaga su. Maganar soyayya ai ta fice ina nunawa, kuma ba ta da raki tana batu ina ta yabawa. Ƙarshen magana ta na san da na cikin kyawawa, kun ji mai kyan suna magani ne nake furtawa. Ita autar mata autar sidi ne in kiyarta, ita ce kanwata ko a ina ni zan nuna ta. Ku ta yana ganin ta wallahi ne sa'ar samunta, magani ya ne sunanta ko ku ce kanwata. Bar maso na baku bayani kyawun halinta ne ya yi jani, komai nake biɗa ta bani. Neman abinci launi-launi da kira ne ta ce mini honi, kun ji 'yar zahamani yarinyar girki kuma ta iya girki. Ga isa ga mulki yana da kyau na bin mamaki, me rabo ke san ki yi maki yanki dole ya burki. Da ya gamo da halinki hakuri shine halinki, indiya magani ba mi da ke muna soyayya. Yau muna kan hanya wata rana gidan mu shirya, mi soyayya ni da ke soyayya. Soyayya ni da ke muna soyayya, ni soyayya.